بسم الله الرحمن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ‘yan uwa masu kallo da saurare kai tsaye da waɗanda za su kalle mu kuma saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani kamar yadda a jiya ka ji mun gabatar cewa kana kallon mu ne da sauraron mu kai tsaye daga babban ɗakin taro na makarantar mu mai suna Darul Hadisi Salafiyya wadda take lamba 4 layin madarkaci da ke nan cikin ainihin anguwar gaskiya layout a Zaria jihar Kaduna a Najeriya. A yanzu da kake sauraron mu yammacin ranar Juma'a ce da ta daidai da 22 ga watan Ramadan hijira na da shekara 1433 daidai da 10 ga watan August shekara ta 2012. wannan kasar shine na 66 daga cikin jerin tafsirin alkur'ani mai girma da muka yi wa take da alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji kamar yadda kuma shine kasar na biyu daga cikin jerin giyar kasusuwan da muka fara bayani da kwatanta wuraren aikin hajji da kuma yadda ake aikin hajji da umra waɗannan bayanai insha Allah ta'ala da ƙarshe za mu ɗaure su tare da ziyarar ainihin Madina da kuma masallacin annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da makabartar baqi'a da kuma ainihin masallacin quba da wasu wurare waɗanda jama'a kan ziyarce su za mu zo mu tattauna dangane da halacci ko rashin halaccin ziyarar wasu wurare banda waɗannan insha Allah ta'ala jama'a masu kallo da saurare in ba a manta ba tafsirin wata aya shi ya kai mu zuwa ga wannan a inda Allah madaukakin sarki a bisa harshen bawan shi annabin shi Ibrahim yake cewa wa arina manasikana Allah ka nuna mana yadda za mu bauta maka Allah ka nuna mana yadda za mu yi maka hajji da umra Allah madaukakin sarki ka nuna mana waɗannan wuraren ibadoji mun ji inda malamai daga cikin magabatan malaman tafsiri suka bayyana cewa Allah madaukakin sarki da ya umarci Ibrahim da Ismail da suka kammala ginin Ka'aba sai Ibrahim ya ce to ga daki mun gina amma ya zame mai maka bauta Allah ka nuna mana Allah ya aiko mala'ika Jibril takanas ya zo ainihin kama hannun annabi Ibrahim suka tafi ya fara kai shi wurare ɗaya bayan ɗaya tun daga Ka'aba ya nuna mai ga yadda zai ɗawafi ya nuna mishi bayan ɗawafi ga yadda zai ainihin yi waɗannan salloli ya nuna mishi bayan nan ga yadda zai safa da marwa sa'annan ga kuma inda ake wurin jifa na jamratul kubra al'aqaba da alwusta da as-sughra sa'annan ya sake ɗaukan shi ya kai shi ainihin mina ya kai shi muzdalifa ya kai shi arafat a nan ne kamar yadda muka ji malamai sun bayyana yake ce mishi ka gane waɗannan wurare kuma ka san su ya ce eh to wannan tambaya da amsa tsakanin Jibril da Ibrahim sun faru ne a Arafa malamai suka ce daga nan ne aka kira ita ainihin Arafat da Arafat Allah madaukakin sarki ya taimaka yan uwa masu kallo da sauraro musamman alhazai bayan Allah kuma bakin ɗakin Allah mai girma mun fara gabatar da wasu nasihohi waɗanda daga cikinsu muka ce wajibi ne duk wanda ya tafi aikin hajji ji tsoron Allah maɗaukakin sarki ya tsarkake zuciyar shi ya hajjin shi saboda Allah ya san cewa aikin hajji ibada ce daga cikin ibadoji mafi girma da Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta wa annabawa su wannan ibada girmanta ya kai girma babu inda ake iya yin ta sai an je wannan ƙasa mai tsarki ƙasar Makka
sannan kasancewa kenan ba zai yi ka yi ta da ka ba sai ka je an koya maka. mun ji daga cikin dokoki waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya wajabta wa duk wani alhaji ya kiyaye shine dole ne ka kiyaye daga kwarkwasa, maganganun batsakai da mata, hakanan fasikanci, neman mata, zina da sauran makamantan haka, hakanan jayayya wadda babu gaira ba sabab. muka ji cewa in ya zan matarka ba a halatta maka ka sadu da ita kana cikin harama da ihramin aikin hajji ba. muka ji cewa aure bai halatta ka gani ka nema a wurin wani dangane da yan shi ba, bai halatta ka ɗauki yarka ka aurar a lokacin kana aikin hajji ba, bai halatta ana gida a ɗaura maka aure a halin kai kana can tare da ainihin harama a kanka ta aikin hajji ba. to in ya zama aure kenan, ina kuma ga maganganun banza da mata. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. don haka muka ce ka yi kokari ya kai alhaji, hajjinka da zama alhajjul mabrur, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. hajjin duk da ta zama mabruriya, wato kubutacciya daga wani sabon Allah, lafiyayyar aikin hajji ba ta da wani sakamako sai ainihin aljanna. ka yi ƙoƙari hajjinka ta kubuta daga duk wani sabo na Allah, kwarkwasa, neman mata, maganganun banza da duk wasu ainihin zunubai waɗanda za su ɓata maka aikin hajji, sai ka dawo kamar yadda annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ke cewa man hajja falam yarfath wa lam yafsuq raja'a min dhunubihi ka yawmi waladathu ummuhu. wanda duk ya hajji bai kwarkwasa ba, bai fasikanci ba, zai dawo daga aikin hajjin kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi, ma'ana an wanke shi daga zunuban shi. dan uwa, zunubi mafi girma a wurin Allah shine shirka. alhaji ne kai ko ba alhaji ba, ka guji yin shirka. shirka ita ce laifi mafi girma wadda ake saba wa Allah a ƙasar makka ne ko ba a ƙasar makka ba. don haka shirka na daga cikin abubuwan da Allah maɗaukakin sarki kiyaye. da yawa daga cikin alhazai za ka ga sun siffantu da abubuwan shirka a aikace ko kuma a lafazance. za ka ga daga cikin alhazai wani na ɗawafi yana istighafa da sunan wani wanda ba Allah ba, yana wana ka agaje ni ko kuma su wana ku agaje mu da makamantan haka. mamata daga cikin annabawa da salihai da kuma kiransu da rantsuwa da musu magiya, duk waɗannan abubuwa shirka ne kuma kafirci ne. sakamakon haka sai ya kai da rugurguza wa alhaji imanin shi da aikin hajjin shi. Allah madaukakin sarki dai cewa yake walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. hakika an yi maka wahayi ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, an yi wahayi da waɗanda suka ainihin gabace ka cikin annabawa da manzanni. gargaɗin da ake maka shine idan ka sake kai shirka, aikin ka zai ɓaci kuma za ka zama daga cikin waɗanda suka yi asara. wannan ga manzon Allah kenan, wanda Allah maɗaukakin sarki ya tsare shi daga duk wani ƙaramin laifi balle babba, balle mafi girman laifi shirka. naka ɗan uwa, kar ka sake a baka wasu layu a ce maka in ka ɗaura harama aikin hajji to ka ɗaura wannan laya, ko ka ɗaura wannan guru, ko ka ɗaura wannan kambu, ko kuma in ka je a ce maka ga wani ainihin wali wanda za ka rinka kiran sunan shi, wannan annabi, wannan aljai, wannan mala'ika, ko wane ne za ka kira sunan shi kana neman maka wani abu, ka tabbatar da cewa wannan shirka ce. saboda ɗan uwa musulmi a ji tsoron Allah dangane da haka. sannan ka na shirka waɗanda za ka ga wasu mutane an cafanta su al'amura cewa idan je kar sai bahau dutsen nan na arafa kai kashi a kai don in kai haka tura kai kuɗi. ana bai wa mutane fato munana wa in kai ainihin waro kashi akan wannan dutse imam da suke kira dutsen rahma dalil rahma, to za kai kuɗi. wannan jama'a yana daga cikin munanan barna da za ka samu ainihin alhazai suna aikatawa. hawa saman dutsen da nufin ibada, annabi sallallahu alaihi wa sallama bai taba hawa shi ba,
amma annabi ya tsaya gefen dutsen a lokacin ainihin da ya zo addu'ar arafa. amma me ya ce waqaftu ha huna wa arafatu kulluha mawqif, ni anan na tsaya amma duk inda ka tsaya a arafa ta yi, saboda haka ba dole bane sai ka hau tsururuwar dutsen, in ma har ka samu gefen dutsen ne zaka je daga ainihin ƙananan duwatsun da ke gefe amma ba ƙololuwa ba. to galibin alhazai hawa suke yi, kaga suna sallah wasu suna rubuta sunayensu da nufin cewa wai duk alhajin da ya rubuta sunan shi a jikin wannan dutse to Allah zai sake kiran shi ya dawo ya aikin hajji. a dawa ya rubuta sunanka a jikin wannan dutsen Allah ya kira ka a yanzu. saboda haka waɗannan abubuwan ku guje su jama'a, Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. to sa'an nan na daga ciki zaka ga wasu an yi musu rubutu yana kewaye Ka'aba yana yayyafa rubutu a wurin ainihin tawafi. wani zaka ga an bashi wasu ƙananan layu ɗan muri yana kewaye Ka'aba yana zubar da su dama da hagu. duk waɗannan bidi'o'i ne, ba addinin musulunci ba. wajibi ne ga dukkanin musulmi ya guje su. to sa'an nan sai ɓangaren saɓon Allah da muka fara magana a kan shi jiya na ainihin zina. alhazai ku ji tsoron Allah, wannan ɗaki yana da daraja, wannan ƙasa tana da girma. Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi dhulmin nuziqhu min azabin alim, wanda diye nufin ya aikata wata karkata, wani ta'addanci, wani zalunci, wata shegantaka, Allah ya ce za mu ɗanɗana mishi azaba. don haka kowa ya ji tsoron Allah ya yi taka tsantsan a lokacin da yake ainihin waɗannan wuraren ibadoji. kuma wannan tarbiyya ce ake baka, idan har an ɗauke ka tafi wata ƙasa kayi wata ɗaya, mako biyu, mako uku, ka je ka iya zama kana kula da dokokin Allah, to fatan da ake maka shine in ka dawo ka zo a ganka ɗabi'unka sun canza daga yadda a da kake da munanan ɗabi'u. amma ka je aikin hajji, a wurin aikin hajjin ka je ka aikata duk wani dangin sabon Allah da ka saba yi, ko kuma ka aikata fiye da haka. saboda haka kwarkwasa da ainihin za ka samu mutane suna yi. matan aure da ake tara su a wasu gidaje na musamman a ƙarƙashin wasu hukumomin alhazai, sai ka ga wani ya ɗauki wannan dama ya ji yana neman ya samu wata mata wadda kawai zai mata wayo ya hira da ita. a ji tsoron Allah. sannan hukumomin alhazai wajibi ne a ɗauki matakai dangane da ire-iren waɗannan gidaje da ake tara mata alhazai, domin galibi gidajen suna zama ne ba tare da wani tsari ba. don haka kowa ya je kawai za ka ga iya tsayawa a ƙofar gidan, wani ma zai iya shiga zauren gidan, wani ma zai iya shiga har ya taka ya shiga ciki, saboda babu wata doka, babu wani tsari a wasu hukumomin alhazan. don haka sai ka ga matar aure ce, na farko dai ba mata saba ma Allah ta tafi ba tare da ainihin muharraminta ba. na'am, bai halatta mace ta je aikin hajji ba sai da wani muharraminta. fatuwa da ake bayarwa cewa in an saka ta cikin wata rufka amina, wata karabka, wata tafiya ta amintattu, ko kuma wasu tarin mata malamai, Allah duk bai halatta mata ta je aikin hajji ba. ma damar mace babu wanda zai tafi ya kai ta aikin hajji, mijinta ko ɗanta, kaninta ko ubanta ko wani muharraminta, hajji ta sauka a kanta a wannan lokaci har sai lokacin da wannan sharaɗi ya cika. don haka ku daina sakin mata kawai su tafi aikin hajji haka siddan ba tare da wani muharrami ba, ba tare da mijinta ba, ba tare da wanda shari'a ta amince ba, da hujjar cewa ai hukumar alhazai rufka ce amina. hukumar alhazai ana shiga jirgi jama'a sun saki kowane alhaji kenan, ba ruwansu da shi, balle mata. na haka za ka ga an sauka arafa, wata mata za ta bata sai bayan kwana uku za a gano ta. kaga idan mijinta na tare da ita zai bata ta bata? idan ainihin ɗanta ko ƙaninta ko ubanta zai sake ta kawai shi kenan sai ran da aka haɗu? saboda haka ku kiyaye. hira da ake zuwa ana zama ane da mataye waɗanda yake ba matanku ba, ku ji tsoron Allah. hira da ake da 'yan mata, ku ji tsoron Allah. matan tikari masu kawo abinci da ake taruwa a kofar gidajen alhazai, ko kuma a je a samu wata hadika, a je a samu wani lambu a zauna, shi kenan kawai ka saba da wata budurwa 'yar tikari, sai a je shi kenan sai a zauna a yi ta hira. wannan haramun ne gare ka ainihin alhaji. sa'annan wata mummunar barna wadda yake ta shahara a Najeriya a yau, akwai mutane da dama sun tafi umara tare da ainihin 'yan matan da suke nema aure,
wai da hujja cewa tun da an sa mishi rana da ita ya biya mata umara sun tafi tare. Wannan haramun ne, bai halatta ba, don kai ba mijinta ba ne kuma kai ba muharraminta ba ne, domin ba a daura maka aure da ita ba. Na'am ka biya sadaki, na'am an kai sadaki, amma an yi daurin aure ba yi daurin aure ba. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Wata barna wadda ita ma bata gaza wannan ba, akwai wasu waɗanda za su kauce wa irin wannan wa'azin da muke, tunda an ce ba kyau, makka ce kaza ne, sai ya ɗauki mace ta zo aikin hajji, in ma ta zama mata aure, in ma ta zama bazawara, in ma ta zama asalin ta karuwa ce dama tun daga Najeriya, in ma ta zama tikari ce ko yar tikari ce, wai sai ya ɗauko ta sai ya taho da ita Jidda, sai zo sai ya ɓarnar da zai yi, sannan sai su koma ainihin makka. La haula wala quwwata illa billah. Wane ne ubangijin makka, wane ne ubangijin Jidda, wane ne ubangijin Lagos, wane ne ubangijin Sokoto? Rabbus samawati wal ard, ubangijin sammai da ƙasai. Ma'ana ka kauce wa wannan tsananin azabar da aka ce na makka, wannan azabar babu ita ainihin a Jidda. Yanzu matsalar ba garin bace, matsalar ita ce mugun aikin da ka aikata. Saboda haka alhazai sai a ji tsoron Allah. Sannan ina wannan nasiha musamman ga 'yan uwana kuma iyayena talakawa waɗanda galibi 'ya'yansu ne ake wa irin wannan fajirci. Saboda shi ne kuɗi ne, ya biya sadaki, sai ya zo ya rikita iyayen da kuɗi da kyauta, sai ce to ya biya mata aikin hajji bana za su tafi. Na'am, sai a ɗaura aure kafin su tafi aikin hajji din. Sai a ce sai an dawo, ko kuma a ce a'a wai ya tafi da ita a can, aka je sai a samu malamai da limamai su daura aure. Amma fa almuhimmu nan shi ya tafi da ita, ma'ana tafiya an yi ta cikin sabon Allah. Haka alhazai ku ji tsoron Allah, iyaye ku ji tsoron Allah. Sannan sai 'yan boko waɗanda su kuma suke da'awar wayewar kai, civilization da taqaddum, wai su sun ci gaba, kansu ya waye, su ba gidadawa ba ne, wai ba su da zafin addini, wai tunaninsu ba irin outdated tunani ba ne na mutanen da. Saboda haka tun da dai har ya yadda zai baka 'yar shi, na haka ta sa ta gaba ku tafi umara ko aikin hajji. Irin wannan tafiyar haramun ce. A filin Mina da Arafat da Muzdalifa, barna mai yawa tana faruwa tsakanin mata da kuma ainihin mazaje, domin filin Mina tsarki ya tabbata ga Allah, fili ne na aje a taru a ambaci Allah, a yi tunanin Allah, a roƙi Allah, a bauta wa Allah, a yi salloli a kan lokaci. Amma kai ci filin Mina yana neman ya zama dandalin kasuwanci na duniyar musulmi a lokacin aikin hajji. To ba kasuwancin ba, domin ba haramun ba ne, Allah bai haramta kasuwancin ba, amma shagaltuwa da kasuwancin daga abin da ya kai ka, shagaltuwa da hira da 'yan mata daga abin da ya kai ka, ya wace waɗanda ba su da amfani daga abin da ya kai ka na bautar Allah. Wannan fili na Mina gaskiya saboda Allah yana ba da dama ga wasu mutane ana barna iri-iri, daga ciki akwai sace-sace. Don haka kai alhaji sai kai hankali. Galibi da daddare sai ka ga 'ya'yan tikaruwan lokacin da 'ya'yan larabawan da 'ya'yan sauran farare, alhazai kuna bacci kun shagaltu a cikin tantunan ku, kun sa cajin wayoyinku, sai ku ga yara ƙanana sun zo suna tsallaka ku, suna kwashe ainihin wayoyinku ko kuma suna kwashe jakunkunan kuɗaɗenku. don haka sai ku lura da kyau, ko kuma za ku tafi wurin jifan shaidan, sai ku yoɗe ku tafi gaba ɗaya, sai ainihin yaran nan sai su zo sai su kwashe muku kuɗi. Wai kai abin da kake gani tun da ka iso ƙasa mai tsarki, to they have taken the foolishness out of you, sun yi amfani da wannan gafalar taka. Kai tun da ka taho ƙasa mai tsarki, don haka kana ganin ai ba ɓarawo a wannan ƙasa, a wannan ƙasar waye zai sata. Don haka sai ga alhaji ya bar kuɗin shi da guzurin shi da agogon shi har da wasu tsaraba da ya siya, sai basu a cikin tanti a Mina, sai dawo sai samu babu. Wani dan uwana ba Fulatani ya yi mana halin namu da ake faɗi. An je jifan shaidan an dawo, ashe ya bar komi nashi. A dawowa sai zo ya ce shi fa an sace mishi kayan shi, yana jin shaidamin nan ne ya ji zafin jifa, shi ne biyo baya ya riga shi ya kwashe mishi kaya. Dangin mu kenan. Allahu akbar. Ina fata an gani. Saboda haka jama'a musulmi kun ji wannan.
don haka yi kokari a ji tsoron Allah a kiyaye. Abin takaici da mamaki sai ka ga wasu lokacin da suka shiga harama aikin hajji lokacin suke aske gemu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aske gemu haramun ne, rage gemu, datse gemu, kankare gemu ko saje ko hana ƙarya, waɗannan dukkanin su haramun ne ainihin a musulunci. To amma mafi abin mamaki shine sai ka ga lokacin da mutum ya cuɗanyi da wannan ibada mai daraja da albarka ta aikin hajji, a lokacin kuma sai ga yaje ya aske gemun shi gaba ɗaya. Wannan haramun ne mai tsananin haramci, saboda annabi sallallahu alaihi wa sallama mun karanto wasu hadisai a karatuttukan mu na baya, annabi ya tabbatar da wajibcin abar gemu kuma a bashi ya sakata ya wala, da saje da gemu duk hukuncinsa ɗaya, hana ƙarya duk hukuncinsa ɗaya, ba a ainihin aske su. Sannan gashin baki ko ba a aske shi, hasali datse shi ake yi. don haka jama'ar musulmi haramun ne gare ka, alhaji ne kai ko ba alhaji ba, amma abin mamaki shine sai ka ga wani yana shiga aikin hajji sai kuma ya aske gemu. kaji dai ya saba wa annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sannan koyi da kafirai ne, sannan kuma abin mamaki kwaikwayon ainihin halitta ce ta mata, domin mata Allah maɗaukakin sarki ya halicci galibin su ba su da gemu. Kaɗan daga cikin tsiraru mata da ake samu gemu na fito musu, su kuma malamai sun tabbatar da cewa wajibi ne su aske shi, domin siffa ce ta maza, rashin gemu kuma siffa ce ta mata. Wani abin mamaki shine sai ka ga mutum ya sanya zobe na zinare a halin yana namiji, haramun ne. To ba zoben zinare ba, sai ka ga musulmi da zobe na soyayya ko kuma wedding ring, wato zobe irin na aure. Wannan haramun ne na farko tukuna, sanya zobe na zinare. Sanya zobe na soyayya haramun ne, domin kwaikwayon aikin fasikai ne, ma'ana wai ya sanya ne in memory, in remembrance, don ya rinka tunanin wance masoye shi, ko kuma sanyawa saboda kun yi alkawarin kai za ka aure ta, ita za ta aure ka. Wannan kuma al'ada ce ta kiristoci 'yan mushan batattu, don haka bai halatta ba. Amma za mu zo mai magana dangane da hukuncin sanya zobe na azurfa ko kuma na wani abu wanda ya halatta. Amma sanya zobe na zinare, wannan ko a aikin hajji ko ba a aikin hajji ba bai halatta ba. Sanya zoben soyayya ko a hajji ko ba a hajji ba bai halatta ba. Sanya zobe na aure ko a hajji ko ba a hajji ba bai halatta ba. To sa'an nan sai kuma bayani dangane da wata mas'ala mai matuƙar muhimmanci jama'a. Idan kuka dubi ayyukan hajji kamar yadda ya zo a cikin sunnan annabi sallallahu alaihi wa sallama, to nau'i uku ne. Akwai aikin hajjin da ake kiran shi ifradi, akwai aikin hajjin da ake kiran shi kirani, akwai aikin hajjin tamattu'i. Abin da ake nufi ifradi shine yin aikin hajji shi kadai ba tare da ka hada da umara ba. Annabi ya zo da wannan a musulunci, amma daga baya annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tsaye da hukuncin nan na ifradi, ya tabbatar da cewa dole duk inda za a yi hajji sai an hada ta da umra. To ya rage saura nau'i biyu. Nau'in biyu na farko shine kirani. Kirani shine ka yi aikin umra, sa'an nan sai ka zauna a cikin waɗannan kaya na haramarka da kuma ainihin niyyar harama a zuciyarka. Mana ba za ka warware ba har sai ranar sallah, tun daga sanda ka shiga cikin wannan kaya da kuma ainihin harama ta aikin hajji. Wato ka gwama tsakanin hajji da umra, kuma ka yi zarce ba tare da ka yanke bayan ka yi umararka daga baya ka zo ka ɗauki hajji ba. Shi yake kira kirani. Wannan yana da sharaɗi. Shi kuma sharaɗin shi shine ka koro dabba daga wajen harami, wato daga wajen ƙasar makka, ko kuma wani ya koro maka ya shigo maka da ita. To idan har baka cika wannan sharaɗi ba, to bai halatta ka ainihin yi kirani ba. Idan misali ka ɗauki ragonka daga Najeriya, ka saka shi a jirgi ko jirgin ruwa ko a ƙasa ne ko ma dai da yaya, ka shiga da shi cikin ƙasar makka da ainihin niyyarka ta hajji da umara a haɗe, to ya halatta. Amma fa Allah madaukakin sarki yana ce maka wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadi mahillahu. Ba za ka aske kanka ba, ba za ka shiga cikin halacci ba, ba za ka cire wannan tufafi ba, ba za ka warware niyya ba har sai ranar babbar sallah, ranar da ya halatta kai aski, ranar ce kuma za ka yanka wannan dabba taka. To
to idan ya zama an samu kai kamar yadda a yanzu galibi yake da wahala jama'a, shine a yanzu abu ne mai wahala ka iya ɗaukar ragonka daga Najeriya ko daga wata ƙasa ka shigar da shi ƙasar Makka. Wannan wahalar ta kai mu zuwa ga abu na uku kenan, wanda shine dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kwadaitar da musulmi su shine hajjin tamattu'i. To ita kuwa tamattu'i shine ka ɗauki haramarka ta umra, bayan ka je ka yi umra, insha Allah za mu zo mu kwatanta yadda yi umra a yau dinnan ko kuma darasi na gaba. Bayan ka yi umra sai kuma ainihin in ka kammala ka yi aski sai ka je ka warware umararka, shikenan yanzu ka koma cikin halacci. Idan kana tare da matarka za ku iya sabuwar aure, idan ka ga wata budurwa za ka iya aurenta, domin a yanzu ka koma cikin halacci tare da cewa kana cikin Makka, amma ka warware niyyar taka. Kamar sallah ce, kaga lokacin da kai Allahu akbar kabbar harama bai halatta kai magana ba, an fahimta, bai halatta ka ci abinci ba, bai halatta kai kaza, bai halatta kai kaza ba. To amma kana sallamewa daga wannan sallah ta azhar sai kuma ka tashi za ka yi sallar la'asar. Kafin kai sallar la'asar, kafin ka fara la'asar ba ka iya cin abinci, ba ka iya magana, ba ka iya kaza da kaza. To haka a lokacin da ka warware haramar umararka, wadda umarar nan ka yi ta ne a cikin watannin aikin hajji. Mun bayyana watannin aikin hajji su ne watan shawwal, zulqa'ada da kuma ainihin zulhijja. Wasu kuma suka ce watan shawwal, zulqa'ada da kwanaki 10 ko zuwa kwanaki 13 na ainihin watan zulhijja. A takaicen takaitawa, umarar da kai ta a cikin waɗannan watanni sai ka warware haramarta, sai ka ainihin zauna a ƙasar Makka kana jiran aikin hajji. Idan kai ɗan kasuwa ne ka je da goron ka za ka iya zuwa ka kasa kasuwar. Idan kai magini ne za ka iya shiga cikin ƙasar Makka ka je a baka gini ka ci gaba da yi. Idan kai tela ne za ka iya zuwa ka je ka buɗe shago. Idan kai mai gyaran wutan lantarki ne za ka iya yin duk wasu harkoki naka. Idan ka ga budurwa kana so ko bazawara za ka iya aure. Idan kana da ya za ka iya aurar da ita, za a iya ɗaura maka aure daga nan gida kana can, domin ka fita daga hali na ainihin harama da ihrami a wannan lokaci. Jama'a an fahimta? Wannan shi ake kira tamattu'i din, shine morewa, hutawa, shakatawa bayan umara kafin kuma ka ɗauki ainihin harama aikin hajji. Ranar 8 ga wata ita ce ake kira ranar tarwiyya, wato ranar jajibarin arafa. Ana gobe arafa kenan. To sai kai wanka daga duk inda kake masaukinka a Makka, gida ne ko hotel, sai ka ainihin sanya ainihin kayanka na harama, sannan kuma sai ka sake daukan harama wadda za mu zo mu bayani. To a lokacin da kai wannan kuma, to komai da ya halatta gare ka daɗin nan ya koma ya sake zama haramu. To idan kai hajji da irin wannan salan, to shi ake kira tamattu'i. To irin wannan hajjin jama'a, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fi son shi, musamman ga mutumin da bai koro hadaya daga ainihin wajen harami ba. Ina fata an gane. Idan ka ji wannan fatawa ya kai da kake saurare, ko da ka riga ka ɗauko harama kirani, amma fa baka warware ba bayan kawo umara, to nan take da kake jin wannan fatawa za ka iya warwarewa. Ina fata an gane. Kuma babu wata ƙarin fidiya a kanka bayan wannan hadaya da za ka yi. Za mu zo mu bayyana mecece fidiya, mecece hadaya. Ma'ana abin da nake nufi, ta iya yiwuwa ka ɗauko harama ta za ka yi hajji ifradi, sai ka ji mun ce maka annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna cewa dole in za a yi hajji dole yanzu sai an yi ta da umra. Kana cikin haramarka a ƙasar Makka, yanzu sai ka je ka yi umra. Idan ka je kai umara sai ka warware, sai ka mai da ita sai ta koma tamattu'i. Idan kuma kirani ka taho ba tare da ka koro dabba daga wajen harami ba, ka yi umarar kenan, amma kana jiran za kuma ka ainihin yi hajji. To wannan jira da kake tun da dai baka riga ka koro hadaya daga wajen harami ba, to sai ka ainihin warware wannan harama taka. Idan ka warware sai ka koma kamar mazaunin gida, ka ci gaba da duk mu'amaloli da muka yi ishara a baya, sannan daga baya sai ka zo sai ka ɗauki aikin hajji. Dalilin waɗannan maganganu, annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama
ya sanya wasu daga cikin sahabbai da suka ɗauko nau'uka daban-daban na aikin hajji. Daga ciki akwai ifradi, ya sa su suka mai da shi umra. Daga ciki akwai waɗanda suka taho da kirani amma ba su taho da dabbobi ba. To daga cikin waɗanda ya sanya ya samu haka har da yashi a saida Fatima, Allah ya ƙara mata yarda. Fatima bata koro hadaya ba, gashi kuma ta ɗauko aikin hajji na ifradi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sa ta tawarware, ta wanka, ta caɓa ado. A lokacin mijinta an naɗa shi a matsayin sole administrator, wato kanto mai riko ga annabi sallallahu alaihi wa sallam a ƙasar Yaman. Ya dawo sai ya wuto ƙasar Makka tare da hadaya mai yawa da yawa annabi guzuri. Yana shigowa sai ya samu matar shi Fatima ta caɓa ado. Sai ya ɗauka, a'a kina cikin harama aikin hajji kika caɓa ado? Wa ya sa ki? Sai ta ce mahaifina Isa ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallama na zaune, Aliyu ya zo ya ce na samu Fatima ta caɓa ado tana aikin hajji. Sai manzo Allah ya ce gaskiya yata ta faɗa, ni na sa ta taho ne ba tare da hadaya ba, shi yasa na sa ta ainihin warware wannan niyya ta kira ne ta mai da ita tamattu'i. Kai Aliyu wacce irin hajji ka taho da ita? Sai ce ya manzon Allah, ni ina ƙasar Yaman. Sai na ce ya Allah, na ƙudiri niyyar aikin hajji irin wadda manzon ka ya ɗauka. Allahu akbar. Kaji waɗannan su ne shuhada'u na manzon Allah. Mana kowace irin hajji manzon ka ya ɗauko, ni ma irin ta na ɗauko. Manzon Allah ya ce to ni fa na ɗauko kirani ne, kuma ni ma ba don na riga na taho da hadayata ba, to da na ainihin warware. Sai dai bai halatta mun yanzu in warware ba domin na riga na taho da hadayata. Ya sake cewa kuma da Allah madaukakin sarki zai maimaita mini irin abin da na samu ta wannan damar, ishara akan da zan kai baɗi, to tabbas da na warware, kuma da na mai da tawon niyyar ita ma ta zama umara. Sai annabi ya ce to ka to da hadaya? Aliyu ya ce lalle na koro da hadaya mai yawa daga ƙasar Yaman, kai ma hannayo maka guziri ya manzan Allah. Sai manzo Allah ya ce to da ni da kai za mu ci gaba da zama a cikin haramanmu da niyyar mu har sai lokacin da ranar sallah ta yi. Saboda haka yan uwa alhazai, duk wanda ya san cewa ifradi ya ɗauko ko kuma ya ɗauko kirani ne bai koro hadaya ba kafin ya shigo Makka, to ya marmaza ya warware ta da zaran jin wannan wa'azi. Saboda haka ya faru da ainihin annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbai. Al'amarin ya musu nauyi, musamman a irin waɗannan watanni na lokacin aikin hajji. ka yi umara, ka zo ka warware, ka koma kana saduwa da matarka, sannan daga baya ka ɗauki haramar aikin hajji. Sun canfa ta a jahiliya cewa duk wanda ya haka in ya dawo gida masifa za ta same shi. Kuma yau gashi annabi ya ce a yi hakan ɗin, kuma annabi ya ce hakan ɗin ita ce kaɗai doka. Na haka suka girgiza, suka raurawa, amma ba za su saba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Da aka tafi aka yi safa aka yi marwa aka tike akan safa, sai wani dattijo ya ce ya manzon Allah, a ra'aita mut'atana hazihi, ya manzon Allah wannan ainihin wato tamattu'i namu. A wata ruwa ya ce a ra'aita umratana hazihi, umaran nan da muka yi ya manzon Allah wadda ka ce za mu warware ta mu zo mu ci gaba da mu'amala da matanmu a nan ƙasar Makka a cikin watannin aikin hajji, alana khassa am lil abad, mu kadai ne sahabbanka ko kuwa har abada? Sai manzon Allah ya ɗibi yatsun shi haka sai ya ritsa su a cikin juna, yace dakhalatil umratu hakaza ila yawmil qiyamah bal li abadil abad, bal li abadil abad, bal li abadil abad. Manzo Allah ya ce har duniya ta tashi umara ta shiga cikin aikin hajji haka. Ya ce kai har abadan abidina, har abadan abidina, duk wanda zai umra, duk wanda zai hajji sai ya hada da umra. Na haka jama'ar musulmi, wannan ita ce doka daga fiyayyen halitta annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Dan haka sahabi Abdullahi dan Abbasin Allah ya kara mishi yarda yake cewa man tafa bil baiti faqad halla, wanda duk ya kewaye ɗakin Ka'aba
to shi kenan ya halatta, ma'ana ya halattu, ya warware harama shi kenan. Sunnatu nabiyyikum wa in raghibtum, yace wallahi ko kun kyamata sunna annabin ku ce. Da zaran kayi dawafi, kayi sa'ayi, wato kayi waɗannan ibadoji na umara, ko ka ki ko ka so, matukar baka da dabba ta hadaya da ka koro daga wajen harami, to wallahi yace ko ka ki ko ka so ka hallalu, aikin umararka ya ƙare. Ina ma'anar haka? ɗauki misalin azumi. Idan rana ta faɗi, ko ka ci abinci ko baka ci abinci ba, azumin ka ya karye. Abinda Ibn Abbas yake ishara kenan. Ina fata an gane wannan hadisi sahihin hadisi ne, al-Imam Abu Dawud ya rawaito shi. Dan haka ainihin alhazai sai ai kokarin kiyaye wannan doka ce daga fiyayyen halitta. Allah madaukakin sarki ce, ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ya ku mu'minai, ku ansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku ansa wa Allah, sannan ku ansa wa manzon shi idan ainihin wato manzo ya kiraye ku, domin yana kiraye ku ne zuwa ga abin da zai amfane ku ya rayar da ku. Allahu akbar. Jama'a, kun ji wannan ainihin nasiha ga waɗanda suke ɗaukar nau'in harama ta aikin hajji, ta ifradi da ta kirani. Abin da ya fi dacewa gare ka kaji, ya kamata kai kaza. Nasihar mu ta gaba, alhazai masu saurare, karka sake a yi maka talala ko a yi maka wata fatawa ta saba likita a hana ka ainihin kwana a Mina a daren Arafa. Lallai ne ka ga cewa a wannan ainihin wato dare ka kwana a ainihin Mina. Jama'a mun fahimta? Ma'anar wannan magana ita ce, idan aka ce yau 8 ga wata, to gobe 9 ga wata ita ce Arafa. An fahimta jama'a? To idan kuka tashi daga Makka, inda za ku tafi shine za ku tafi Mina. To wannan tafiya da za ku yi Mina, kada ka sake wani ya ce maka ba komai, yi zamanka a hotel, yi zamanka a masaukin alhazai. Idan gari ya waye gobe Arafa, daga nan Makka sai ka wuce ainihin Arafa. In yi maka haka ya ha'ince ka. An fahimta jama'a? In yi maka haka ya ha'ince ka. Lallai ne wannan kwana da za ka tafi ranar tarwiyya, ka tabbatar da cewa daga nan Makka ka wuce Mina, ka je ka yi sallah azhar ne, la'asar, magariba, isha, ka kwana gari ya waye asuba, sannan kar ka sake ka fita sai rana ta fito. Kamar yadda kar ka sake ka fita daga Makka sai ainihin rana ta fito. Na'am, hukumomin alhazai ba na Najeriya kaɗai ba, kusan a ce na duniya, sun waye gari sun ɗaukar kansu wata fatawa cewa saboda cincirindo a rinka fitar da alhazai kafin lokaci. Tsarki ya tabbata ga Allah. Shi cincirindon da ake gujewa, sai kuma a je sai a sake haduwa a cincirindon, kai kuma da ka haƙura sai ka ga cewa kai ne za ka fita a lokacin da ba cincirindon. Ga yadda abin yake faruwa. Wai sakamakon cincirindo na fita da safe kamar karfe 7, karfe 8, karfe 9, sai yasa sai aka samu hukumomin alhazai ba na Najeriya ba kadai, da yawa na bangarorin duniya sai suke wa alhazai fatoyi akan cewa za a zo a fita da ku zuwa ainihin filin Mina karfe 2 na dare ko karfe 1 na dare, wai matukar dai 12 ta wuce. To kaji kuma wani yahudanci. Ai a musulunci ba a lissafin da cewa in 12 ta wuce wai shine gari ya waye. Wannan shi kan shi yahudanci ne. Saboda haka sai ga sun zo da motoci sun tara a gidajen alhazai, sai ta ɗiban alhazai karfe 2 na dare, karfe 3 na dare, sai a je a kai su. To a lokacin da jihar Kano ce wannan fatawar, jihar Kaduna ma ta yi, Zamfara ma ta yi, Katsina ma ta yi, Sokoto ta yi, Kebbi ta yi, Taraba ta yi, ko ina ta yi. Sai a fito a lokacin kuma sai a sake haduwa, sai zama cincirin da ya sake faruwa. Idan karfe 7 ce sai ka ga ba kowa a hanya, kai kuma sai ka zo ka tafi babu cincirin da. Jama'a ko kun fahimta? Wannan kuskure ne. Don haka abin da yake daidai, a rinka bari ranar 8 ga wata yawon tarwiya gari ya waye, rana ta fito. Haka Jabiru dan Abdullahi ya faɗi a cikin shahararren hadisin shi, yana nan cikin Sahih Muslim. Ya ce sai da rana ta fito, sa'annan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya tattaro su suka kama ainihin hanya zuwa Mina.
suka mai da makka ta koma bayansu suka tasa mina gaba. Wannan shine sunna. Alhazai sukan zama abin tausayi a irin wannan halin, saboda galibi suna tafe ne ba tare da malamai na sunna ba, sai malaman gwamnati waɗanda ke tsoron kasu saba wa gwamnati baɗi ta hana su kujera. Saboda haka fatawar duk da gwamnatin ke so ita ba su yi, amma su sani da cewa wannan mummunar fatawa ce kuma kuskure ce. Na da yake na biyu, maganar kwana ɗin nan a ainihin mina a wannan dare to yana daga cikin wajibai na aikin hajji, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aikata. Allah madaukakin sarki kuma ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kuka mishi ba'a za ku shiryu. A cikin hadisin Jabir da Muslim ya rawaito, manzon Allah ya ce khudhu anni manasikakum, ku kwaikwayi aikin hajjin ku daga gare ni. Saboda haka manzon Allah ya fito daga Makka bayan rana ta fito, da kuma ya fito ba ya wuce ya kwana a Arafa bane, ba kuma ya zaman shi ya kwana a Makka bane, ya wuto ne ya zo ya kwana a ainihin Mina. Za mu zo mai bayani in an zo ana haɗa sallah a zahar da la'asar ne kasuru, sa'annan a sake ainihin haɗe sallah ta ainihin wato magriba da isha. Ina fata an gane. Idan kuma kun yi su akan lokaci babu laifi. Me yasa? Saboda na ɗaya dai ku matafiya ne, matafiya yana da yancin ya ainihin haɗe sallah da sallah, ma'ana azhar da la'asar, magariba da isha. Sannan sunnan matafiya kuma ita ce sallolin nan azhar da la'asar da sallah ainihin isha ya mai da su raka'o'i biyu. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To sa'annan kuma daren Muzdalifa shine idan aka tashi daga Arafa, to anan ma ga wata, ba a fita daga Arafa sai rana ta faɗi. Alhazai ku ji tsoron Allah, jami'an hukumomin alhazai na jihohi da na ƙasa ku ji tsoron Allah, ku daina ɗiban alhazai kuna fitar da su tun bayan sallar la'asar, abin rana ta faɗi. Idan rana ta faɗi sai a kwashe alhazai, wanda ya ga cewa zai taho a ƙafa ne sai ya taho a ƙafa, wanda ya ga zai tsaya bin mota sai ya ainihin taho. Idan ka taso ba za ka yi sallar magariba da isha a Mina ba a Arafat, ba za ka yi sallar magariba da isha a kan hanya ba, sai dai in ka ji tsoron alfijir zai fito kafin ka iso Muzdalifa. Amma matukar ka san cewa kafin ka iso Muzdalifa akwai sauran dare, to sai ka ainihin bari ka iso Muzdalifa. To sannan in ka iso Muzdalifa din nan ka tabbatar da cewa lallai ilalla, ko ba baka samu damar yin sallah a Muzdalifa ba saboda tsoron ƙurewar lokaci, to ka bari lallai ilalla ka ƙarasa kwana a wannan wuri na Muzdalifa. Gari ya waye, idan gari ya waye ka yi sallah asuba, ka miƙe kana ainihin fuskantar alƙibla a mash'ar al-haram, kana addu'o'i kana zikirori. Wannan shine abin da yake daidai, kuma wannan shine abin da yake wajibi gare ka. Amma a wannan daren na ainihin daren kwana a Muzdalifa, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi sassauci ga mata da yara da tsoffi ko masu raunin jiki, za su iya baro Muzdalifa amma bayan dare ya raba. Ku kiyaye, bayan dare ya raba su baro Muzdalifa sai su ainihin karaso wurin jifa. Ko in sun karaso wurin jifa za su yi jifa ne a wannan dare? A'a, ma'ana ana so ne su yi kokari su kauce wa turmutsitsi nan an taso da safe. Don haka da mata da ƙananan yara, tsoffi da masu rauni da masu larurori makamantan haka, annabi ya yi sassaucin baro ainihin Muzdalifa bayan ainihin dare ya raba. Idan suka baro sai su zo ainihin wurin jifan shedan na ƙarshe kenan. Daga nan za su tsallake na farko aljamra sughra, za su tsallake ta biyu alwusta, sai su zo ta uku. In suka zo sai su tsaya su yi dako a wurin. za su iya sallar su ta asuba a wurin idan asuba ta yi, amma ba za su yi jifa ba sai rana ta fito. Idan rana ta fito sai su ainihin yi jifa, sai su tafi kafin sauran alhazan duniya su iso. don haka sassaucin da aka yi wa mata da yara na su taho ne bayan dare ya raba, amma ba sassauci ne na su zo su yi jifa da sauran dare ba. A iya bambance waɗannan al'amura ɗin.
Allah madaukakin sarki ya taimaka. To bayan nan kuma alhaji ka yi iyakar kokarin da za ka yi tun daga masallacin makka na ka'aba har kowane masallaci, har ko ina ake sallah, kar ka tsallaka gaban masallaci, tare da cewa wannan yana da matukar wahala, amma ka yi iya kokarinka. Duk inda ka san za ka iya kiyayewa to ka kauce, kar ka tsallaka masallaci. Hadisai da aka ruwaito cewa wai in mutum yana sallah a ka'aba don ka tsallaka gaban shi babu komai tun da a ka'aba ne, waɗannan hadisai da'ifai ne. al-imam al-baihaqi ya ruwaito su, ba su inganta ba. don haka abin da ya tabbata shine abin da ya zo shahararre a cikin hadisin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da annabi yake cewa law ya'lamu al-marru bayna yaday al-musalli ma za alaihi lakana an yaqifa 40 khairan lahu min an yamurra bayna yadayhi. mai gina gaban masallaci ba ya san irin nauyin laifin da ke kan shi in ya gina gaban masallaci, ba ya gwammace ya ainihin wato tsaya ya jira masallacin ya gama sallah har nan da kwanaki 40 ko shekara 40 ko watanni 40. na haka kun ga wannan nassin jama'a ya tattaro wanda yake a makka ko a madina ko a zaria ko a sokoto ko a gombe ko a ina ne, ko a ka'aba ko ba a ka'aba ba. haka hadisai da suka keɓance cewa ka'aba ko ka girma gaban masallaci ba komai tun da a ka'aba ne ko a makka ne, hadisan ba su inganta ba. Allah maraukakin sauki ya taimaka. to sa'annan sai wata babban matsala mai matuƙar muhimmanci, malamai masana, musamman malamai waɗanda jami'an alhazai ko gwamnatoci ko hukumomi ko ƙungiyoyi ko wasu ɗaiɗaikun mutane kan ɗauki nauyinsu a kansu ainihin je domin yi wa alhazai wa'azi, su ji tsoron Allah, su sani da cewa kamar yadda muka bayyana a baya, aikin hajji na ɗaya daga cikin ibadoji na aiki waɗanda suke da matuƙar wahala, musamman ga wanda ba malami ba, musamman kuma ga wanda ba malami ba kuma bai taɓa zuwa ba. na haka nasihar mu ta farko ga malamai ita ce don girman Allah su rinka tsayawa suna nazarin aikin hajji a bisa hasken alƙur'ani da sunna, da kuma ingantattun fatoyi na malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa waɗannan zamunna da muke rayuwa. ina wannan magana ne ina sane da cewa akwai malaman da suna ga sun kai shekara 30-40 suna jan alhazai ana tafiya aikin hajji, da haka duk shekara ta kewo ba sai ya ƙara nazari ba, ba sai ya ƙara bincike ba sai ya ji ya tambayi wasu malamai 'yan uwan shi ko masana waɗanda suka fi shi ba. sakamakon haka sai ka ji kurakuran fatoyi suna ta faruwa. sannan malamai ku ji tsoron Allah, ku rinka fahimtar waɗannan alhazai da kuka tara mafiyancinsu ba ɗaliban ilimi ba ne, saboda haka ba zuwa za ka yi kana cewa aikin hajji yana da rukunai kaza, yana da farillai kaza, yana da sunnoni kaza, yana da mustahabbai kaza, kai ta lissafawa haka lissafo wani karatu har guda 60 alhaji bai rike ko kwaya ɗaya ba. babban abu ga alhazai shine na farko a kwatanta musu aikin hajji a aikace, na biyu duk wata gaba da aka zo za a aikata ta a tsaya a yi musu bayani sannan a yi musu jagoranci. amma don ka cewa alhaji na daga cikin rukunan aikin hajji kwana a Muzdalifa, na daga cikin rukunan aikin hajji kwana a Mina, na daga cikin rukunan aikin hajji kaza, na daga cikin mustahabbai kaza kaza, na daga cikin makaruhai, sai ka gama bayani sai ka ce don haka wassalamu alaikum wa yake da tambaya. wannan fatawa ce ko kuma karatu ne na ɗaliban ilimi. amma wani ya ji ya gama kasa albasa shi ya zo ya samu kuɗi zai tafi aikin hajji, bai san me ake kira rukunai ba, galibi da ake san me ake kira farillai ba. yalla bai wani ya gama cin zaɓe ya tafi zai huta wa aikin hajji, bai san me ake kira farilla me ake kira kaza ba. amma an ka ce musu alhazai yau ita ce kaza ga watan kaza, to yau ga abubuwan da za a yi kuma kun ga nan da muke to sunan wannan wurin Mina, don haka ga abin da ya kawo mu yanzu ga abin da za a yi, sai ga kowa ya fahimta. in ka ce alhazai gobe in gari ya waye ita ce Arafa, za mu je Arafa kamar karfe kaza za mu fita ko kuma bayan rana ta fito, wannan wuri kuma in mun je ga abubuwan da za mu irin wannan wa'azin ya fi shiryar da alhazai waɗanda suke gama gari ba malamai ba ɗaliban ilimi ba.
ina tabbatar maka da cewa hatta ɗaliban ilimi waɗanda farkon zuwansu kenan sun fi amfana da bayani da kwatance fiye da a lissafa musu rukunai kaza da kaza. Na'am, yana da fa'ida a san cewa kaza rukuni ne, kaza farilla ne, ba don komai ba don a san abin da in an bashi aikin hajji ta baci, a san abin da in an aikata aikin hajji za an yi laifi za a yi yanka. Wannan babu laifi a san haka, amma ina son ka san ba shi ne yake da muhimmanci ba, musamman ga waɗanda suke gama garin alhazai waɗanda ba malamai ba ɗaliban ilimi ba. To sa'an nan ina kira zuwa ga malamai su ji tsoron Allah, su mai da lokacin aikin hajji lokacin haɗuwa da sadar da zumunci da sanin juna da kuma ainihin ƙaruwa da juna da kuma ƙoƙarin tattaro mas'aloli waɗanda suke haɗa malamai na duniya da ɓangarori faɗa da rashin jituwa domin a zo a tattake su. Allah madaukakin sarki ya ji kan babban malami alƙali Abubakar Mahmudu Gumi. Allah madaukakin sarki ya ji kan babban malami alƙali Malam Muntaka Kumasi. Waɗannan bayin Allah daga cikin manyan malamanmu a nan Najeriya na daga cikin ɗabi'unsu shine idan aka tafi aikin hajji sai su yi ƙoƙarin haɗo kan malaman Najeriya. Kaga dai Malam Abubakar Mahmudu Gumi shi ya fi ƙarfin a ce ɗan izala, sai dai a ce uban izala. Shi kuma Malam Muntaka Kumasi ɗan Tijjaniya ne. To amma garin irin wannan haɗuwa da malamai akan haɗu a tattauna a fahimci juna. Har wata shekara Malam Muntaka Kumasi Allah ya gafarta mishi yayi kokarin sai ya haɗu da Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani, babban malamin hadisin duniya zamani shi. Yayi kokarin kuma ya haɗu da shi, ya gabatar mishi da kalubale da tambayoyi da abubuwan da yake jin an ce Malam Nasiru Al-Albani ya faɗi, an ce Albani ya rubuta, an ce Albani ya ce kaza. Ya gabatar mishi suka tattauna. Wannan shi yi wa Malam Muntaka Kumasi kyakkyawan jagoranci da izinin Allah, ya yunkura ya ainihin bar duk waɗannan abubuwa da yawancin nasan waɗanda ke saurare na daga cikin 'yan Najeriya da 'yan izalu da 'yan tijjaniyar galibi ba su san ya bar waɗannan abubuwa ba, sai ya dawo zuwa gabin manhaji na ahlus sunna as-salafiyuna. Malam Muntaka Kumasi da kanshi da hannun shi ya rubuta waɗannan jawaban a muƙaddimar littafin shi mai suna ta haƙiƙin misbahu zujaja a mujalladi na farko a shafin farko a muƙaddima. Don haka sai salon tafiyar rayuwar shi a ƙarshe sai ta sauya daga tijjaniyanci zuwa gabin manhajin ahlus sunna as-salafiyuna. Don haka ya ta hidima na sharhin ire-iren waɗannan littattafai da kuma yi musu ta haƙiƙi. Ƙarshe har yi babban sharhi ga Ibn Majah al-Kawakibul Wahhaja. Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Don haka malaman Najeriya ku daina jin tsoron haɗuwa da malama ne, ka daina jin tsoron a haɗu a tattauna, ka ce a'a to ai ba komai wannan matsalar an tattauna za ta jawo mana tashin hankali. A'a, lokacin aikin hajji na daga cikin dama da ake samu a haɗu da manyan malaman duniya waɗanda in ba wannan damar ba ba za ka iya haɗuwa da su ba. Kai musu tambayoyi duk abin da ya ɗaure maka kai, kuma in za ka je karka je da nufin yi musu izgilanci, ka je da nufin kai ne neman gaskiya ne, kamar yadda Malam Muntaka Kumasi abin da ya kai shi gaban Muhammad Nasiruddin Al-Albani kenan. An san cewa wani lokaci Malam Muntaka Kumasi da kanshi ya rinka hada muƙabala tsakanin 'yan tijjaniya da 'yan izala in an tafi aikin hajji. Garin irin wannan hada muƙabala ne har shi ma ya je ya haɗu da wancan malami, kuma Allah madaukakin sarki ya fahimtar da shi me ake nufi zuwa ga a tawo abu manhajin salafiyanci. Saboda haka jama'a, malamai ku daina jin tsoro, domin galibi in ka ce wa malam ana gafarta malam zo mu je ga manyan malamai can za mu je mu zauna da su daga cikin malaman ƙasar Saudi Arabia, ka zo ka yi musu tambayoyi. don na je lokaci kana magana akan wahabiyanci, to ga wahabiyawan ka zo ka zauna da su, ka ji daga bakin su, kai musu tambaya me ya ɗaure maka kai. Amma da yake galibi a Najeriya kowa ya yanke shawara akan abin da yake bi ba zai ja da baya ba, ba zai sassauta ba, ba zai karɓi wani ba, ya riga ya gama yanke shawara kat. Saboda haka baya neman ya ji ra'ayin duk wani ra'ayi da ya saba mishi. Saboda haka ina fatan haka, yan uwana ɗaliban ilimi, ina fatan idan ka samu kanka a ƙasar Makka ko Madina
kar ka sake ba kai kokari ka haɗu da malamai waɗanda za su koya maka wani abu ko kuma ka ji wata fatawa ko kai musu wasu matsaloli waɗanda suka ɗaure maka kai ba. Kamar da na sha faɗi, malaman ƙasar Saudi Arabia malamai ne masu farar zuciya, masu hasken zuciya, masu fatan alheri da jan ɗalibai a jika. Don kar ka ji an ce malam wane ka ga tudun shi da girman littattafan da ya rubuta ka ga cewa waye kai in ka je, a'a ta yiwuwa kana zuwa ma sai kira ka ku zauna ku ci abinci tare, ba zai harare ka ba. Ba irin namu ne yana saman kujera kai kana kasan kafin ka yi zaman tafiya a gaban shi ba, zai ja ka a jika ya kai ka gidan shi, ya kai ka ofis, ya ɗibin tafai ya baka, in ya fahimci kana da larura ya kawo kuɗi ya baka, ya taimaka maka, ya maka nasiyoyi. Mun kawo waɗannan, to ba irin su ne za ka ji tsoro ba. Don haka in ka samu kanka a wannan ƙasa, ka yi ƙoƙari ka je a sada ka da su, ka yi ƙoƙari ka je ka haɗu da su. Sannan ka ga ɗaliban ilimi 'yan uwanka, ka nemi ku tattauna da su. Kar ka ji tsoron cewa kai baka iya larabci ba, larabci kowa ma bai iya ba. Mun ji cewa annabi Isma'ila ma ko yayi, amma daga baya fa ya iya ya fi larabawa. Dan kai ma kar ka ji tsoro. Shi ma wannan da laraban da ka gani yana kuskuren nahawu. Kar ka ji tsoro, ka yi magana ka kwaba. In ka bubbuga ka hada kafin ka kai ya gane ina kake nufi, shikenan ya fahimta, sai ku ci gaba da tattauna. Amma kada tsoron baka iya ba ya hana ka magana. Ɗalibi ya tafi je ya aikin hajji ko umra sai ka ga bai haɗu da manyan malamai ba, bai haɗu da ɗaliban ilimi ba. Sa'annan muƙabala jama'a, ana yin muƙabala a wurin haɗuwar aikin hajji. Na'am, Allah madaukakin sarki ya hana ainihin mujadala, amma mujadala da ƙarya Allah madaukakin sarki ya hana. Jayayya akan tabbatar da ƙarya ko rashin gaskiya ko bid'a, amma tattaunawa na neman fahimtar gaskiya. Wane ina ce hujjarka, a ina ka dogara, in ce ga hadisi ga aya, a ga littafi buɗe, a mu shiga labirari kaza, mu shiga shago kaza, a je gaban malam wani a tattauna. Wannan jayayya Allah maɗaukakin sarki ba ita ya haramta a wurin aikin hajji ba. Domin an samu annabi sallallahu alaihi wa sallama yana faɗi, sahabbai su faɗa, a warware a tattauna. Suna yi cikin tabi'ai, suna yi cikin sahabbai, ana yi cikin malamai waɗanda suka zo daga baya-bayan nan. Don haka babu laifi, karka ji tsoro ko kaɗan. Ka haɗu da Albani, an ce maka Albani Muhammad Awwal shine yake yin sallar juma'a karfe 9, karka ji tsoro, ka zo ka same shi ka tambaye shi. Ka haɗu da Ja'far, ka haɗu da Muhammad bin Usman, ka haɗu da wani, karka ji tsoro. An ce malam ka ce Allah a sama yake, ina hujjarka? Malam mun ji cewa kana wa'azi ka ce kaza, me dalilinka? Ba rashin kunya za ka je ba, za ka zo da ladabi ne da sallama. Karka ji tsoro ko kaɗan. Na daga cikin fa'idojin aikin hajji da Allah ya ce li yashhadu manafi'a lahu. Hajji wuri ne mai albarka. In ka je ka samo amfani, kai ɗalibin ilimi ne, kai ɗan kasuwa ne, kai matar aure ce, kai wani ilimi, kowa ya je aikin hajji jama'a ya yi ƙoƙari ya ciwo wata albarka. Na ka za ga mai walda idan ya tafi aikin hajji sai ya ga tsinken walda mai arha mai sauƙi original da bai taɓa gani ba, da ya shabu manafi alau. Kafinta sai ya ga wata ƙusa wadda bai taɓa gani ba, sai ya ga wata guduma wadda bai taɓa samun ta ba. yashhadu manafi alahu. Za ka ga salon kasuwanci, za ka haɗu da manyan 'yan kasuwa na duniya suna neman ina za su samu kwastomomi. Za ka ga cewa ka taho aikin hajji, ga wani yana neman ka zo ka gyara mashi ainihin wutar lantarki. Za ka je aikin hajji kai mahauci ne, ranar sallah za ka shiga, za ka yi fawa. Kai wanzami ne, za ka yi tawa mutane aski. Liyashhadu manafi alahu. To waɗannan amfaninnuka na duniya kenan, balle amfaninnuka na lahira. Ka je ka haɗu da malaman sunna su faɗa maka kaza, su fassara maka kaza, abin da baka fahimta ba ai maka bayani. Waɗannan malamai da kake jin su a Najeriya a rediyo ba ka iya ganin su, sai dai ka ji za su je wa'azin ƙasa. Mun je wa'azin ƙasa suna can saman mimbari, yau za ka je ka same su. Da wannan ne daga ƙarshe nake so in rufe wannan nasiha. Malamanmu na Najeriya, don girman Allah, ku daina zuwa gindin 'yan siyasa kuna tarewa, kuna barin alhazai da ɗaliban ilimi cikin jahilci suna buƙatar ku. Domin wannan yana daga cikin ɓarnar da take faruwa. Manyan malamanmu galibi sai ka je sai ka same su sun shiga tanti na 'yan siyasa, sun je sun manne a gindinsu. A nan ga alhazai suna cikin galabaita da neman fatawa, malamai ainihin ba su tare da su. Idan aka samu wani ustazu bawan Allah ya dan samu ya karanta ya fahimta ya zo ya faɗa,
suna dawowa kuma sai su ce ba daidai ba ne, wai su authority ne, ba daidai ba ne. To ba ku zauna kun karantar da daidai din ba. don haka kusan duk lokaci sai ka ga ana samun rikici tsakanin ɗaliban ilimi da waɗannan da ake kira manyan malamai. Sannan ku ji tsoron Allah, girman malanta girman tsoron Allah ne, girman malanta darajar ilimi ce. Ba daidai ba ne abin da wane ya faɗi saboda ka gan shi wai sakandare ya gama, saboda ka gan shi wai bai yi digiri ba, saboda ka gan shi wai ka rena shi, kai kuma kai ne shugaban kungiya ko kai ne dan malikin malamai, saboda haka da ka zo an ce ya faɗi ka ba sai kawai sai ka ce ƙarya ne ba haka ba ne. Ku ji tsoron Allah, waɗannan suna daga cikin waɗannan matsaloli. Ƙarshe ina cewa malamai har yau musamman malamanmu na Najeriya su ji tsoron Allah game da fatoyi na son zuciya da suke baiwa 'yan siyasa da 'yan boko da alhazai da hajiyoyin birni. Sai kawai a ce wa yallaɓai ɗan boko ko ɗan siyasa ko wata hajiya sai a ce ai ba sai kun zauna zaman mina ba, kawai ku tafi Makka, in ya so ku kawo sadakar riyal 300 kawai za mu yi muku jifa ku tafi ba komai. Wannan fatawa ce ta son zuciya. Har siddan su tashi su tafi, ko kuma haka siddan sai ga mutum ya yi zaman shi ainihin a cikin tanti Amina ba. Me yasa malamai sun mishi fata cewa za iya ba kuɗi a yi mishi? Wannan son zuciya jama'a. Yasa ba su yi maka fatawa ka rinka ba da yani malla azar ba. Ku ji tsoron Allah. Waɗannan fitoyi ne son zuciya. Da zarar saban ba daidai ba ne, wai sai su ce wai a kawo dalili, a kawo littafin da ya ce fatawarsu ba daidai ba ce. A kai za ka kawo littafin da ya ce wannan abin in an yi a in ba yi shi ba babu komai, domin ga hadisi ga littafi ga ƙur'ani ya ce a yi kaza, kai kuma ka ce a ko ba a yi ba ba komai, sai a ce bi dalili kamar sallah azhar ce. Qur'ani ya ce a yi sallah, hadisi ya fassara ga lokacin sallah kaza ga lokacin sallah kaza, sai ka ce wa mutum a shi kenan ranka da ɗaya ba sai ka yi sallah azhar ba, kawo naira 5,000 ka in ka ba mu malamai muka ci muka yi maka addu'a shi kenan. Idan kai ka zo ka ce wannan to ba daidai bace sai ya ce wa a ina ne aka ce farawar shi ba daidai bace. To ai fatawar ka bid'a ne, ka kirkita da ka kake neman ba kai ka tabbatar da ita wajen sallah azhar bata ma'unu min addini bi dhurura. Saboda haka ya kamata malamai ku ji tsoron akan wannan. To sannan da muka bi na'am suna cewa gwamnatin Saudi Arabia ta ce za ta yi 24 hours around the clock. Ita kan wannan fatawar bid'a ce, gwamnatin Saudiya ce ta yi ta ko kowa ce ta yi ta, to bid'a ce. A ce wai kowane lokaci daga cikin lokuta za a iya yin jifa, musamman a waɗannan ayyamun tashriq. Bai halatta a yi jifa a ayyamun tashrik ba, wato bayan sallah da kwana 1 da kwana 2 zuwa da kwana 3 sai rana ta yi zawali, to daga nan za ka iya yin jifa har zuwa ainihin dare yayi, har zuwa tsakar dare, har zuwa dab da fidowa alfijir, wannan babu laifi. Amma a ce wai kowane lokaci za a iya yin jifa, don haka sai ga alhazai sun tashi karfe 7 na safe sun je za su jifa a ayyamun tashrik, sai a ce wai ai wannan wai saboda turmutsitsi malamai sun ce babu komai. Ƙarshe dai waɗannan miyagun fatoyi suna neman su canza wa aikin hajji yanayinta gaba ɗaya, ta tashi daga ranakunta da lokutanta, ta tashi daga ƙa'idojinta da abubuwan da aka sani nata. Ka ji dai jifa ne mutum ƙaƙƙarfa za ka ga sangwami man ƙato, amma duk shekara sai ka gan shi ya yi zaman shi lafiya, sai ce a kar makala ka san mu muna nan akan fatawar mu mai sauki, mu babu mu mai tsanani. Wai yana faɗin haka ne ma da izgilanci. Wannan ina isharar wani mutum ne wanda in ya ji kasar ɗin shi ya san da shi nake, duk shekara zai zaman shi zai samu tukari ana dafa mishi ainihin wato wainan kwai da soyayyen dankali yana ci yana hira. Amma jifa fa ba zai je ba, malamai sun ce mishi a ya bada kuɗi a je a yi mishi. Kuma wannan fatawa ita ce mai sauki, saboda haka tunda mai sauki ce kuma addinin musulunci mai sauki ne. Jama'a musulmi, wannan son zuciya ce. Lallai in ya tabbata malamai sun mishi wannan fatawa son zuciya ce, don san gwani man ƙato ne zai iya ɗaukar iri na guda 2 kuma lafiyar shi kalau, kuma a nan fa bai je ya yi jifan ba, amma za ka same shi yana tayawa ko ina, yana hira har tsakar dare.
to tsakani da Allah in malamai suka yi mishi fatawa to wannan ba su ji tsoron Allah ba. Idan kuma shi yawa kan shi fatawa yawa malamai ƙarya to Allah zai mishi hisabi akan haka. Allah maraukakin sai ke kiyaye. Daga ƙarshe ga wasu abubuwa waɗanda galibin alhazai suna ganin cewa in an yi su akwai laifi amma babu laifi. Waɗannan al'amura wasu daga ciki wasu malaman sukan kuntata amma gaskiya babu laifi, domin yana daga ciki na ɓangarorin rahama ta shari'ar musulunci. Abin duk da shari'a bata tsananta ba to kada malami ya tsananta, musamman a lokutan aikin hajji. Abubuwan da ake tursasa maka cewa kayi laifi ko sai kayi fidiya su ne abubuwan da kai da gangan, amma abin da ya zama kayan shi da kuskure ko da mantuwa ko da rashin sani, waɗannan abubuwan guda uku ku kiyaye su. Kayi kaza ne saboda ka manta ba a aski, ba a cire ƙumba a daidai lokacin da ake ainihin cikin harama, ba a shafa turare, ba a fesa turare, sai ka manta sai ka ɗauko almakashi kana yanke ƙumba sai ka tuna, to wannan babu laifi a kanka, babu kuma fidiya a kanka. Haka kuma rashin sani ne, kai baka sani ba sai ka zo wurin aikin hajji kawai da rigarka da wando, haka ce maka a ne alhaji kai ina ka ko ba hajji kake ba, kace a hajji kake yi, ce to ba ka sa waɗannan kaya da ake sa ba, kace a to ai kai baka so ka sa ba, kawai ba dauka mutane wanda ya so ya sa ne ya sa, aka ce mishi a waɗannan kaya lallai ne ka sa su, Allahumma sai in baka samu bai ce a shi yana da hali kawai ya dauka sai mutum yana, sai a ce mishi to je ka cire. To yanzu in ya cire ba za a ce ya yi zunubi ba, sannan ba za a ce kuma sai ya yi fidiya ba, kaga rashin sani ne. To haka nan ainihin idan mutum ya abu a halin mantuwa ko kuma wani hali makamancin haka, Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To akwai wasu al'amura kamar yadda muke faɗi, daga ciki akwai wanka. Ba hana ka dan kana cikin harama ka yi wanka ba, za ka iya wanka wanda za ka wanke jikinka ka ji daɗin jikinka don ka wanke dauɗar jikinka, to don kana cikin harama ba a hana ka ba. Wannan wanka ko da ya kai ga sabulun nan kuma ba a ce maka lallai sai yankan kusa ba, don wani za a ga sabulu yankan kusa yake wanka da shi. Zaka ce yankan kusa shine mai koren sabulu wanda ake sa kusa ana datsa shi, wanda yake galibi ma sai ka samu ƙarnaki madadin kanshi, to ba a ce maka sai shi ba. Za ka iya samun sabulu ko da lux ne ko da joy ne ka yi wanka da shi, domin makasudi ba shi ne kanshin da ke jikinka ba, da ke jikin shi ba. Makasudi shi ne ka so ka yi wanka ka wanke dauda, sannan kuma kanshin shiga baya wanzuwa tun yake yodewa ya bi iska. Saboda haka za ka iya yin wanka, kuma wankan ko da ya kai da ka cuɗa kanka ne, kuma ko da cuɗewar kan ta kai wani gashi ya faɗi babu laifi, domin ya zo daga annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisin Bukhari da Muslim. Al-Imam Abu Ayyub al-Ansari shi ya rawaito daga cikin sahabbai, annabi sallallahu alaihi wa sallam yana wanka a lokacin aikin hajji da umra. Sa'annan sai susa, ba hana ka kai susa ba, kana aikin hajji za ka iya susa, ina fata an gane, kana aikin hajji za ka iya susa kanka, ba a hana ka ba, ko da wannan susa ta kai da faduwar wani gashi a kanka ne ko a jikinka, duk waɗannan ainihin ba a hana ka ba. Don haka alhazai sai su sani wannan ma ya zo a cikin wannan hadisi wanda ainihin sahabi Abu Ayyub al-Ansari ya ba da labari, yana cikin littafin Bukhari da Muslim. Sannan idan bukata ta kama za ka ainihin iya yin ƙaho, ko da yin ƙahon nan zai kai ga za a aske wani gashi, a wannan babu laifi insha Allahu ta'ala, ko da ya kasance ainihin a tsakiyar kai ne ko kuma a wani wuri, wannan babu laifi. An samu daga cikin malamai Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiya ya ainihin ba da fatawa akan haka. Mazhabin Hanabila daga cikin mazhabobin malaman fiqh su ma sun ba da wannan fatawar, sai dai kuma su sun ce na'am, idan larurar ƙaho ta kama ka wadda har ta kai ga in an zo za a aske wani gashi za ka iya yi, amma suka ce sai ka yi fidiya. Wannan magana tasu babu wani dalili da zai sa a ɗauke ta, domin ba ta da ainihin wani hujja wadda za a ɗauka. Na haka idan ƙaho ya kama za a yi maka ƙaho, ka san dai ƙaho akan kai ga tsaga kinka har jini ya fita. Ƙaho galibi yanin kai aske gashi san akai, to in dai larura ce ta kama babu komai akan haka, babu fidiya. Babu fidiya idan ga
ainihin wani farce ko wata ƙumba ta yanko za ta haɗa haka to za ka iya karasa, amma asali ka ɗayo ta tun daga farko ko kuma tun da ka rinka ci zaɓin nan wannan ba daidai ba ne, amma ta riga ta kai za ka iya ainihin karasa ta. Ka babu shi ainihin sansana turare kanarin harama aikin maji sansana turare ba ne don kano za ka siya ko kuma wani abu wanda yake mai kanshi sai ka sansana ka ji aya ba laifi. Kamar yadda in kana azumi girki ya kama kana yi ko kina yi za ka iya ɗanɗana abinci amma sai ka furzar ba za ka ainihin haɗiye ba. Haka in kana aikin hajji za ka iya ainihin sansana turare babu laifi. Kamar yadda babu laifi kuma ka yi amfani da laima, kana aikin hajji za ka iya ɗaga laima ka yi amfani da ita, za kuma ka iya shiga cikin rumfa ko tanti ko wani ɗaki kamar yadda za ka iya lulluɓa da bargo, za ka iya sanya matashin kai. Waɗannan wasu matsaloli ne da ake azabtar da alhazai a kai. Sai a ce wai alhaji ba zai ja bargo ya lullube jikin shi ba, alhaji zai ja ya lullube jikin shi da bargo. Na fata an gane. Alhaji zai ainihin wato sa matashin kai. Jama'a an fahimci wannan? Inna ma alhaji in ya jawo bargon nan to ba zai lullube kan shi ba, amma zai iya jan bargo ne baki ko ja ko kore ko wanda ya kama zai iya lulluba da shi saboda sanyi ko kuma wata bukata in ta kama. Alhaji zai iya sa fulo ya tada kai, haka nan alhaji zai iya kwana akan katifa ko akan gado, domin galibi sai ka je ka samu kamar mu da ake waɗannan fatoyi mutanen Najeriya Afirka baka fata, sai ka ga an je an zubar da mu akan dadduma ko akan ledoji saboda mai wai bai halatta a kwanta akan katifa ba. A ya halatta a kwanta akan katifa, akan katifa ma ya halatta ka samu dan tanti a cikin tantin da kuke, sai ka samu dan tanti mai zi ka saka katifar ka da fulo ka shige ka ja bargo sai san da Allah ya tashe ka. ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. don haka babu laifi za a iya ainihin amfani da laima, za a iya ainihin shiga mota. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Duk waɗannan abubuwan babu dalilin da zai sa a ce wai ba za ka yi su ba, ko kuma in ka sake kai to za ka yanka rago. Haka za ka ji suna wa'azi suna ta tsoratar da to alhaji in ka kwanta a fulo to rago ɗaya, katifa rago ɗaya, bargo rago ɗaya, to rago uku. Za duk sun cinye ma kuɗin guzuri da miyagun fatawoyi. Na fata an gane. Kamar yadda yake babu laifi amfani da tabarau, ko da baka da larura amfani da tabarau, saboda ba ma ka saba amfani da abinka a garinku. Ba wai kai makaho bane, ba tsoho bane, ba karatu za kai ba, a kai dan gayu ne, dama ka saba sa tabarau, to ka ci gaba da sa tabaranka, baki ne ko fari kowane iri ya halatta. ina fata an gane. Sannan babu laifi sanya agogo, babu laifi sanya zobe wanda ya halatta, kamar zoben azurfa ko kuma wanda bai ya halatta, babu laifi. Duk waɗannan abubuwa babu laifi. Babu laifi amfani da waya a halin kana harama, kana cikin harama aikin hajji za ka buga waya, za a bugo maka. Babu laifi za ka iya sa earphone, an gane, ma'ana ɗan kunnen nan za ka iya sawa na ji da kunne, madadin ka riƙe waya haka za ka iya aje ta kana ainihin ji da kunnuwanka guda biyu. Duk babu laifi akan haka. ina fata an gane. Jakar kuɗi da ake kira kwagiri, to kwagiri ya halatta, ko dai wadda za ka ɗaura ta ɗaurewa irin ta ta baƙar fata, a yi mata ɗaurin tankila, ɗaurin ƙato, ko kuma wadda yake take da clip wadda za ka sa ta ya ɓut, ya halatta. Kamar yadda yake haka ya halatta in kai dattijo ne ko mai bukata za ka iya riƙe sanda, kana tafiya da sandar ka, babu laifi, duk ba a hana ba. ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Duk waɗannan baki ɗaya suna ƙarƙashin ainihin inda Allah madaukakin sarki ke cewa yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Bayan waɗannan bayanai jama'a, ga kuma bayanai dangane da sharar fage akan aikin hajji. A lokacin da ka yi azama akan za ka yi aikin hajji, idan ka isa miƙati, za mu zo mu bayani dangane da miƙati kamar da muka alƙawarta insha Allah ta'ala. An so ka yi wanka. Wannan wanka ko da ke mace ce kina cikin jinin haila ko kuma jinin haihuwa yana binki a jika,
shi wannan wanka jama'a kamar wankan juma'a ake yin shi, kamar wanka ne na sallar idi, ma'ana wanka ne ba na soso da sabulu ba, wanka ne na ainihin tsarki. To an so ainihin ka yi shi, sannan sai ka sanya ainihin tufafinka. Su waɗannan tufafi da za ka sanya ɗan uwa farare ne ga namiji, sannan farare ɗin a rinka ƙoƙarin ana samun fari mai kauri wanda bayan ka sa ba zai bayyana ƙarƙashin jikinka ba, domin ɗan uwa bai halatta bayan ka sa ba kuma a rinka ganin duhun jikinka ko kuma hasken jikinka. Sannan ka samu wadatacce kakka sa wanda zai matse ka. Idan baka iya ɗaurawa ba ka je a koya maka, saboda karkarin ka bayyana al'aurarka a cikin jama'a kana tafiya ko a kwance ko a zaune. Sannan wajen mayafi da ake yafawa a sama ka yi ƙoƙari in ka yafa ka rinka rufe dukkanin kafaɗinka har zuwa inda ya sauka na wajen kwankwasanka. Karkarin ka ainihin wato ɗage shi gaba ɗaya ana ganin gaban bayanka ko ana ganin ƙirjinka. Alhazai ku yi ƙoƙari ku kiyaye wannan. Dangane da abin da ya shafi shi wannan ainihin wato abin da ake ɗaurawa, idan ka gaza ɗaura shi a yadda ya kamata ya gagara zama, saboda galibi maza abin sabon shiga ne, babu laifi za ka iya samun ainihin gefe da gefen shi ka kulle, babu laifi za ka iya samun wannan jaka ta ɗaure maka shi, kaga ta jefan maka tsuntsu biyu da dutse ɗaya, ta zama maka jakar kuɗi kuma ta ɗaure maka, ta zama maka kamar siffan majanyi. Kamar yadda yake za ka iya samun wannan mai clip ka daidaita ta daidai da kaurin kwakwasanka ta ainihin rufe. Su waɗannan tufafi jama'a za ka fita daga duk wani tufa ɗinkakke, kaga dai za ka cire safa, za ka cire kamfai ɗan dress, za ka cire gajeren wando, za ka cire singileti, ba dogon wando, duk wani abu ɗinkakke ka cire shi ka yi tsirara tik, sai ka kawo zani sai ka ɗaura fari, sannan sai ka kawo mayafi sai ka yafa a kafaɗar ka fari. Amma mace a cikin kayan da ta saba su za ta yi aikin hajji. Bai halatta wa mace ta ɗaura niƙabi ba a halin tana cikin harama aikin hajji, amma za ta iya yafa wani kallafi a saman hijabinta wanda zai zubo ya rufe ainihin fuskarta, musamman in ta zo gurin da maza suke. Don haka ku kiyaye wannan bambancin. An hana ta ta kawo ta ƙulli niƙabi. Kun san niƙabi ana ƙulla shi, akwai kuma wanda yake da botin ne ko ake clipin ɗin shi, a to an hana ta ta sa irin wannan. Amma saboda bukata a suturta fuskar ta za ta shiga cikin maza za ta yi nan, sai ta samu wani kallabi ko yadi sai ta zubo shi a saman ta sai lulluɓe fuskar ta. Anan babu laifi ko da ya taɓa fuskar ta. An fahimta jama'a? Ba dole wai sai ta sa hula hana sallah ba, da ba ga wasu sai su sa hula hana sallah matan wai saboda ya sauka kada ya taɓa fuskar ta. A'a, ko ya taɓa fuskar ki ba komai, baiwar Allah. A kiyaye wannan. A baya mun ce ainihin an so ka yi wanka, mun ce an ce ita ma an so ta yi wanka ko da tana jinin haila. Wannan wanka da aka ce an so ta yi ko da tana jinin haila ba wankan haila ba ne fa. Ga jinin haila na zuba jikinta, ga jinin haihuwa na zuba jikinta, amma ya halatta ta ɗauki harama aikin hajji. To tun da ya halatta, to an so gare ta ta yi wannan wanka. Don haka wankan za ta yi shi ne kamar siffar wankan haila ko haihuwa, amma kuma da niyyar ainihin wanka ne na shiga harama aikin hajji. Dangane da ɗinkakke da aka ce jama'a, sanya ɗinkakke ba ana nufin ainihin sanya ɗinkakke wanda ya ainihin zan akwai joni ba. Misali yau idan ya zama wannan farin da ke jikina tsawon shi bai kai ba ko fadin shi bai kai ba, babu ne fite da ya dasa. In ya zama wannan gyauto da ke jikina bai kai ba, babu ne fite da ya dasa. Abin da ake nufi da ɗinki shine kwanoni. A samar da hannu to an hana, a samar da hantsar wando to an hana, amma ɗinki wanda zai zama joni ne a jiki babu laifi. Haka a jikin takalmin da za ka sa, abin da ya sa nake wannan bayani, wata shekara wani direba ba misire muna tafiya ina gidan gaba sai ke tambaya ta ya ce to amma kai ga malami kana ta wa'azi, kuna cewa kada a sa ɗinkakke ga ɗinki a jikin takalminka. Sai na ce mishi a'a,
ba ɗinki irin wannan ake nufi ba. ɗinki ana nufin joli tsakanin kwanar hannun riga da rigar ko kuma hantsa, amma ko da a jikin rigar ne zama akwai, a jikin haramin ne zama akwai joli babu komai. to haka ko a jikin takalmi babu laifi. takalmi shi ma ba a ce lallai sai ka sa sungul ba. don haka ku duba jama'a, takalmi kamar irin wannan za ka iya sawa sandal, kamar yadda yake za ka iya sa wannan wanda zai taro bayan kafarka. ku kiyaye, za ka iya sa shi, ka gan shi ka ga taro bayan kafarka, to za ka iya sa wannan. haka za ka iya sanya wannan takalmin, ka gan shi wanda yake takate ba, wato silifa in ji bahaushe kenan, takate ba, to za ka iya sa shi. haka nan takalmi kafa ciki za ka iya sa shi da sharaɗin bai rufe idan kafarka. to galibin takalma kafa ciki ba sa rufe idan kafa. to in dai ka sa takalmi kafa ciki wato cover shoes, matukar idan kafarka nan ya fito, to ainihin babu ne. an fahimta? amma kaga takalmi ne zama kamar canvas, wanda yake canvas yana da wasu kunnuwa waɗanda suke rufe idanuwan kafa, to bai halatta ka sa ba. haka takalmin ruwa ko duk wani takalmi wanda zai zama ya ainihin rufe idan kafarka, to bai halatta ka sa ba. don haka sai a kiyaye wannan, ina fata an gane. idan ka nemi wannan kaya ka rasa, to za ka iya samun wani fari da za ka ɗora a kai, amma sai ka nemi wanda za ka sa a matsayin kwarjalle ka rasa, to a shar'ance ya halatta ka sa wando. ma'ana ka nema ka rasa, to za ka iya sa wando tunda ka nema ka rasa. kamar yadda yake takalmi, idan ka nemi sandal baka samu ba, to za ka iya sanya wanda zai rufe maka idan kafa ɗin. farkon fatawa annabi sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya ce in ka samu ainihin wanda ya rufe idan kafa ka sai ka yanke. to yanke wannan sai na ga wasu, musamman mutanen ƙasar masar na lura, sai ka ga ya samu takalmin amma sai ka ga wai idan kafa kawai ya huda. abinda ake nufi za ka datse shi ne, in ma datsewar ne, amma kuma annabi ya zo da wata sunna wadda ta sauƙaƙe. idan har baka samu ainihin takalmi ba sai wanda ya rufe kafar ka gaba ɗaya, to ka sa shi gaba ɗaya kawai, ba sai ka yanke shi. annabi ya yi sassauci akan wannan. daga baya kamar yadda ya sassauci in baka samu zani ba sai ka ainihin sanya wando, wannan sassauci ne daga annabi sallallahu alaihi wasallam. kamar yadda ko gani haka dinnan jama'a, to haka ne ainihin ake sanya wannan ainihin harami na sama, haka ake sanya shi tun daga ainihin sanda kai wanka, haka za ka sanya shi ka rufe dukkanin kafaɗinka. kuskure ne ka zo tun farko ka ainihin fito da kafaɗa ta dama haka, wannan kuskure ne. an fahimta jama'a? a'a, fito da kafaɗa haka da sauran lokaci, sannan ba a kowane wurin ɗawafin ba ne. akwai wurin ɗawafin da ƙwaya ɗaya shi ne ake wa haka, sannan kuma shi ma sai in an je za a fara ɗawafi. don haka asali haka ake so ka kasance. to sa'an nan sai ka yi ƙoƙari ɗan uwa, wannan ainihin zani naka ka ɗaura shi daidai da sunna. kada ka ɗaura shi kamar zanin mata wanda yake zai rinka jan ƙasa. kasantuwar aikin hajji kake, bai halatta gare ka, aikin hajji ba zai halatta maka ka saba sunna ba. dole ne zama kwarjallen ka bai ja ƙasa ba. to sa'an nan sai wajen ɗaurin kwarjalle jama'a, in aka ce kwarjalle kawai ana nufin zani. hanya mafi sauƙin a ɗaura shi wadda in aka ɗaura shi yakan zauna ya daɗe ba tare da ya zame ba, na ɗaya kenan. yakan daɗe ba tare da ainihin yana bayyana al'aurarka ba. kaga haka za ka yi ƙoƙari, tare da cewa duk yadda ka gaba ma za ka yi ɗaura shi, ko kamar da mata ka ke ɗaura ka ɗaura ba kai laifi ba. amma nan shawara ce ake baka. kaga in ka haɗe shi ta ɓangaren ka na dama haka, sai ka riƙe daidai mahaɗar shi a kwankwasanka, sai ka dawo da shi haka. to in ka dawo da shi haka, sai ka ci gaba da nannaɗe shi haka. to jama'a kun ga haka? to kaga na ɗaya ya zauna daram, na biyu kana da balance, za ka iya tafiya. don galibi wasu in suka ɗaura shi kamar irin yadda mata ke ɗaura zani, to ka san abin dama sabon shiga ne, sai ga yana tafiya kamar soja haka.
gaji an ce alhaji dan gyara saboda ya bai mutane kallo babba. ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. to jama'a kun ji wannan shine ainihin matakin farko dangane da waɗannan sutura. na daga cikin abubuwan da aka haramta wa mai aikin hajji ya sanya shine mai aikin hajji ba zai sa hula ba. da haka kana aikin hajji alhaji kada ka ɗauko hula ko da hula ce irin ta malamai, wato irin hula alhazai ɗin nan alhaji ya ba lafiya irin ƙoƙof ɗin nan kaka sata, ko hula irin ta yan gayu haka ta alhazan binni kaka sata. ina fata an gane. lallai ne kanka ya zama babu hula. sannan kaka sa rawani na ɗaurawa ko irin rawani ne na larabawan saudiya karka sa makawuya ko duk wani abu wanda zai rufe kanka kai tsaye. amma ba ka iya amfani da laima kamar yadda muka ce kun ga ita ma tana rufe kai amma tana rufe rana ne, babu laifi. wannan hukuncin ga maza ne. amma mata fa ita mace za ta sanya hijabinta wanda ta saba sawa. babu inda aka ce lallai ilalla akwai wani kaya na ihrami da mata ke sawa na fari, ba inda aka ce lallai sai sun sa shi. kayanta da ta saba sawa baƙaƙe ne za ta iya ci gaba da sawa, koraye ne, ja ne, yalo ne, ma damar ya yi daidai da shari'a shi ne zama mai faɗi, mai tsawo, mai kauri, baya bayyana kalar jikinta ko kusurorinta, kamar yadda kuma baya ainihin wato ɗagewa ana ganin ƙafafuwanta ko makamantan haka. ya halatta sai ta ainihin sanya shi. mata sai a kiyaye sanya turare a irin wannan halin bai halatta gare ki ba. amma maza fa ya halatta a wannan lokacin namiji ya shafe jikin shi da turare, amma ba haramin ba. ya halatta ya shafe jikin shi da mai kanshi, amma ba haramin ba. amma fa wannan turaren kafin ya ɗauki harama ne. idan ya ce labbaika umratan bakin shi ya furta, zuciyar shi ta kudurta, to bai halatta daga baya ba ya sake sawa. amma kafin ya sa ya halatta. sannan ku kiyaye, kaga wannan shiga ba lallai sai an je miƙati ba, za ka iya yin ta daga gida. hasali ma in ba zai zan da kunci gare ka ba, abin da aka fi so gare ka kenan shi ne tun daga gidanka a Zaria kake, a Sokoto kake, a Katsina kake, kafin a kai airport, ma'ana tun daga gida ba ka iya sawa. za kuma ka iya jinkirtawa sai ka ji jirgin ku zai tashi, saboda wani lokacin in ka sanya tun daga gida mai yiwa a sansanin alhazai za ku kwana 3 ko 5 da gwargwadon irin yadda al'amura suke a ƙasarmu. amma in kana da yaƙinin da an je za ka tashi wannan babu laifi, don kar ka isa kuma kayan sun yi mutsu alhazai sai a kiyaye. annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi wanka tun daga gida, ya shafa turare, ya ainihin sanya kayan shi da ya isa miƙati sai ya ɗauki harama. don kai ma za ka iya sawa tun daga nan Zaria ka tafi Kano ko Abuja, ka je ka hau jirgi, kana cikin jirgi kana saye da kayanka. ina fata an gane. in kai haka ainihin babu laifi insha Allah ta'ala. to daga ƙarshe muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya karɓa ibadojinmu. muke cewa in Allah ya so, Allah ya kai mu gobe za mu fara bayani dangane da aikin a aikace insha Allah, tun daga ƙudurta niyya da zuci da amsa kira da baki shine labbaika umratan ko makamantan haka, da kuma bayani akan miƙatoci da kuma ina makomar miƙatun wa Najeriya, ina ne ya dace mu ɗauki ainihin harama, da kuma bayani dangane da magamuwa da talbiya da hukunce-hukuncen da za su biyo baya insha Allah ta'ala. jama'a mune muku fatan alheri kaf, muke cewa labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.